duna duna baleri duna oyi ɗon non on torata Allah handita on lawol on ɗo joɗi kullum e kugal gotel so on baray on hirsan to on baray on hirsan hande Allah am Allah handutu on barki annabijo to min nani useni to oga duna ɗon na mazaji sai kun yi sai onon warbe taniraɓe warbe ina jin daɗin aikinku yana kyau sai onon warbe hajjajo sai onon warbe taniraɓe warbe sai oga sai duna Allah fodu balema duna baleri na kayan aikin mu suke suna nan a cikin daji min don yukin bi hande ladde to ce da hannu sai dai da ɗan oga idis oga kuɗin nan miliyan 7 ne da 500,000 nawa suka ware mana 15,500 oga suka ba mu wajine da sappa e joy da sandin min ala sene ina za mu je ne oga makaranta za mu je mu kwaso yara ko aina dadara wallahi hugo makaranta sam kan hanya za mu je mu tare mun ata komai da jippa mu kama kowa da kowa a cikin mota duk wanda ya nuna zai gudu a harbe shi a karya mai kafa sai oga ai har yanzu bai kira ni a waya ya gaya mun ina za mu je ba mojo kenan ni ma ban san waye an dama oga to kawai kira na ake a waya a bani umarni a ce mu je can mu dauki mutum ko kuma mu je mu tare hanya ai umarni ne kuma an yi kudin ba kai kake kai kudin wani ya zo ya karba ba ni nake kaiwa min ya harata wai in tambaye kuma na minon fulbe mu ne oga na minan fulbe ne ba mu bane fulani da aka sani fulani ne ma fulani kinin wani fulbe wai ba mu bane baban jikocin shehu usmanu dan abdullahi bin fodiyo mu ne nan haka ne oga mu ne kun san me nake so da ku idan aka ba mu kuɗi mai muke ji ne idan muka kashe mutanen idan muka je gari muka ƙona gari idan muka je mu muka yanka mutane idan muka je mu muka kwace dukiyar mutane muka hana mutane zaman lafiya suna cikin gari suna zaune mai ake bamu ne ce da tan wannan kudin da ake bamu muna kashe su mu ji daɗi ne ina fa wala na bello sabo ba jin daɗi kudin ko din walao ba mu kudin mu dawo cikin irin wannan wajen mu dinga kana mu da iyalin mu muna buya in an ba mu kudin ma ba ma shiga cikin gari mu kashe su cikin jin daɗi gaskiya ne oga an ɗauki abun kashe mutum an ba mu an duk kasar nan maganar da ake wai hulani ne suka hana zaman lafiya gaskiya ne mu zauna lafiya mu sa kowa ya zauna lafiya daga yau din nan na dauki alkawari in dai ba fulatani ne zai kawo zaman lafiya a kasar nan sai an zauna lafiya sai oga yatta ma Allah zai ne yatta ma waɗanda suke yi ma za mu je mu gaya musu ku daina ku bar mutane a zauna lafiya gaskiya ne oga gaskiya ne daga yau kowa ya koma ya zauna da shi da iyalinsa mu ci gaba da kiwon da muke yi mu zauna lafiya gaskiya haka to haka ne haka to alhamdulillah Allah mi yettima hande mi rufan diyam haliddi mi hosa mi jara Allah mi yettima ndiya handiti gorko ama handiti bandiraɓe ma amin Allah mi yettima kai hala ka weliyam mi yetti Allah
nde Allah handiti min warti do lawol boɗɗum. Alhamdulillahi mun gane gaskiya. Alhamdulillahi Allah mun gane gaskiya, Allah mun tuba ka yafe mana, Allah mun yi laifi wanda ba su gane ba Allah ka ganar da su. Amin. Shikenan Oga, daga yau mun dena. Alhamdulillah ni min yi di Allah sai ne. Kowa ya tafi gida ya zauna lafiya, babban aikin da yake gaban mu ya za mu gaya wa sauran. Shikenan.